Assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka. A shirin da ya gabata, idan ba ku manta ba, mun yi magana akan harafin I da harafin C. Mun kawo misalai sosai kamar misalan nag da sauransu. A yau darasin namu review zami, amma dai ba wannan bane, shi ma dai kamar a sabon darasi ne, amma ba wasu bakin kalmomi za mu kawo ba. Kalmomin da muka kawo a cikin darasin mu wanda suka wuce su ne muka ce bara mu haɗe su guri ɗaya, sai mu ba da wani ɗan ƙaramin wannan haka darasi haka wanda zai ɗan ƙara exercising ɗin mutum ya ƙara gane su sosai, saboda idan suna zuwa sosai ya gane su sosai. Akwai terms. Mun yi magana akan s ɗinnan possessive, don ba ku manta ba. Terms nag is part. Mun yi magana akan nag tsohon doki. Mun yi magana akan fat kiba. Terms nag is part. Terms nag is part. Tsohon dokin nag yana da kiba. His dog is not fat. Amma karen shi ba shi da kiba. Mun yi magana akan harafin not, shine wanda yake korewa. Idan ka ce his dog is fat, karen shi yana da kiba. Amma idan ka ce his dog is not fat, karen shi ba shi da kiba, ka kore kenan. Nat is on Tom's nag. Shi kuma Nat, mun yi magana akan Nat sunan namiji ne. Mun yi magana akan shi ma Tom's. Mun yi magana akan on, shine akai. Nat is on Tom's nag. Nat yana kan tsohon dokin Nats, tsohon dokin Toms. Nat's dog. Nat's dog. Karen Nats. Rab cannot catch the rat. Rab ba zai iya kama ɓeran ba, rat ɓera. See the frog on the log. Kalli kwaɗon akan icen. Mun yi magana akan log, don ba ku manta ba darasinmu na gaba. The lad sees the frog. Yaron ya ga kwaɗon. Sees the frog. Yaron ya ga kwaɗon, lad yaro. The lad cannot catch it. Amma yaron ba zai iya kama shi ba. The cat is on the mat. Magen tana kan carpet. The cat sees a rat. Magen ta ga ɓera. Anne's fan is on the stand. Fankan Anne's tana kan stand. Mun yi magana akan stand darasin da ya gabata idan muku manta ba. The man has a lamp. Mutumin yana da fitila. The dog ran at the man. Karen ya yi gudu zuwa ga mutumin. Anne sat on a log. Anne ta zauna akan icen. To sai wannan as an assignment, sai a rubuta mana shi a comment. Zamu posting din shi a Facebook page din mu, sai mutum ya kalla, sai ya rubuta mana shi da harafai, ya gane, ya tsaya, mutum ya nutsu ya gane yace yake, sai ya rubuta mana shi a comment, insha Allah, as an assignment. To alhamdulillah, anan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau. Kada ku manta ku subscribe, kuma ku faɗa wa abokananku game da wannan darasi namu. Ku sharing zuwa social media ɗinku. Mun gode, sai anjima.